شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. تفسير مثلا رمضان الشكرة تعدد أليهم في أربع إلى كما يهجرا تفسير إذا مولو فكرة مكادة فهم تعدد الجلمون ذو أغبية أن أهد المند المشهين أن أهد تيرسو وما يعني تقول كان صورة أهد الكون wato zuwa ga kada ita Allah da bauta bisa ga kuzari da yiwon Allah kawai da kuma koyi da karanta mu zuwa sallallahu alaihi wasallam tafsiri bisa ga jimu haba bin guda hudu na daya karanta da aqida musulunci da fayyace ta da tantance ta ga wasu aqidu daban da ita da aka da daga wasu suna guda da nata na biyu karanta da kyawun dabi'u da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar kuma ya aiwatar da tantance su ga dabi'un dabi'u na uku karanta da hukuncin ibada don gane sunna da bid'a da karantar da mu'amala don gane halas da na haram na hudu mushara da kyakkyawan sakamako a nan duniya da gobe kiyama na bin Allah don abi Allah da jan kunne game da mummunan sakamako a nan duniya da gobe kiyama da saka wa Allah ko a lisanci saka wa Allah tafsiri bisa ga shayin ababe guda biyar na ɗaya karantu ayoyin da tafsirin na mu ɗaya wai a kai a jumlaci na biyu yin fassara mai yanci zuwa yaren Hausa ga ayoyin da tafsirin na mu ɗaya wai a kai na uku kawo daga cikin abin da ya inganta na fahimtar magabata na gari na wannan al'umma game da ayoyin da tafsirin namu na yau yake a kai na hudu bayyana wasu daga cikin muhimman darussa game da aqida da kyawun dabi'u da ibada da mu'amala a cikin ayoyin da tafsirin namu na yau yake a kai na biyar karfa tambayoyi musamman game da jigon ayoyin da tafsirin namu na yau yake a kai tafsiri da manufar ababen guda biyu na ɗaya ingantaccen rayuwa a duniya na biyu kariya daga wuta da rabauta da aljanna duka a gobe kiyama kuma tafsiri a kan matakin karatu na masu neman mafi ƙarancin abu da sai da shi ake iya samun yadda Allah kuma a kuɓuta daga kushin Allah tare da himmantuwa da bayanin abin da yake daidai ko yake mafi rinjaye na hukunce-hukunce ba tare da wani dogon bayani game da hukunci a kan hukunce-hukuncen ba. Matashin tafsirin na yau kamar matashin tafsirin na jiya da shekaran jiya aya ta uku da aya ta biyar daga sura ta 66 kuma kamar yadda muke a jiya muna a kan gabatar muku muhimman darussa game da aqida da kyawun dabi'u da ibada da mu'amala a cikin ayoyin da tafsirin namu na jiya da shekaran jiya da yau muke a kai kafin mu ci gaba da wannan gabatar muku zan sa Allah mai karjawo ayu da tafsirin namu da yake kai aya ta uku zuwa aya ta biyu a'udhu billahi min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa idza asarra cikin muhimman darussa game da aqida da kyawun dabi'u da ibada da mu'amala a cikin yankin da tafsirin namu na yau yake a kai mun ji cewa a cikin wannan tafsiri akwai muhimman darussa kamar haka kan alƙalami ko kuma kan al'umma guda 26 mun ji cewa kan alƙalami na ɗaya lallai matan mutum ma'ajiya ce tasiri ta haka wanda ya zo game da tona asirin ma'aurata wasu a hadisin abdullahi na masu
ko na biyu mun ji muhimmancin sirri a cikin nasarar rayuwa wanda hamu zuwa sallallahu alaihi ya shirya zuwa ga wani mutum ko Allah akan biyan bukatun mu ta hanyar saka yasu kala kala bi na uku mun ji cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan duniya su ne mata ne a gurin kiyama akan haka mun bi dai saboda abin da za mu zuwa akan musulunci kuma su ne mata ne a cikin aljanna yana akan musulunci su ne mun ji kala kala bi na hudu wahala kiyaye sirri saboda sirri saboda sirri da zumudi da ke sa a ji ana son bayyana shi fiye da sauran ababe da ba sirri na magaganu kala kalami na biyar mun ji takaituwa a wajen bayani a kan muhimman ababe da barin abin da ba ya da wata fa'ida kuma yadda magabata suka kasance a kan wannan koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen gaisuwa kala kalami na shida mun ji tabbatarwa Allah siffar ilimi da masaniya game da cike da bayin abin wanda cikin wannan akwai mai da martani a kan masu cewa a jumlace Allah ya sa ababe ba a fayyace ba kuma a cikin wannan akwai tabbatar da kadaita Allah a cikin siffofi ne da sunaye ne kala kalami na bakwai mun ji tabbatar da yin kuskus ga mata da cewa wannan kuskus din shi an makirce su kuma da Qur'ani ya nasanta wannan da kuma cewa wannan lamari abu ne mai wuyar bari a wajen mata kan kalami na tara mun ji ganin farjinin shugabanni wanda akwai wani kan kalami muka tashi a jiya kuma a kawo bayanai daga aqidar sunna game da tu'ammali da shugabanni muka yayi shubuha guda shubuhat shugabannin mu ba a kan tsarin musulunci su hankali ga mulki muka yi wannan shubuha da cewa musulunci game da shugaban musulmi ta waskar biya ne haƙoƙa dai bai damu da hanyar da ya bi kai ga mulki ba in dai shugabanci ya tabbata gare kuma musulunci ya tabbata gare abun nema ya san hukunce-hukuncen shugaban musulmi sun hau kai ne kuma hukunce-hukuncen shugaban musulmi ta waskar haƙoƙa sun hau kan duk da idan hanyar ba ta shari'a ba ce don kai ga mulki yana iya kasancewa mai zunubi a wajen Allah da bin wannan hanya sai dai kuma shugaba ne ko da in kan mutane zai kama yi hanyar kai idan ya kai ko shugaba ne shi da sa manzo Allah sun ce wa in ta'amma alaikum abidun habashi nan ba ta yi wa in umira alaikum ko da an nada muku sai ce wa in ta'amma alaikum ko da bawa dan kasa habasha ne ya nada kai ne akan amma ku ya nada shi ta'amma ya nada sai ka rubu abu da shi ke kowa da shi ke ba kowa dan ka da zabuwa sai ko da bawa ne ya zama sarki akan ku shugaba akan ku kuma ga musulmi da hakokin shugaba musulmi suna ta yi akan mu lura da shi kuka ce a cikin wannan akwai ganin kwarjinin shugabanni kuma wannan ganin kwarjini ba bibiya ba ce ba buki ba ne kuma za a daga talakawa da adalci daga shugabanni ba buki ba ne ko shugaba ya yi adalci ko bai adalci ba haƙƙi ne na ɗan abin faɗuwa kuma muddin ba kafirci ya bayyana da gare shi ƙarara ba ba kafircin kamunan kamocin ba ba kafircin taliyonan taliyocin ba kafirci ƙarara wanda kai tsaye da an ce mai abuja kafirci ne kai tsaye za ka je zuwa ga wani nassi na shari'a da ke tabbatar da kafirci ga wannan aiki to in dai ba irin wannan kafirci ba wajibi ne yadda a ga shugaba musulmi
a cikin abin da mutum ya soko ya ki muddin bai umarni da sakon Allah idan ya yi umarni da sakon Allah ba a da'a ga wani Allah a cikin sakon Allah sai dai akwai wata shubha boyayya ita ce koriyar da'a ga shugaba idan ya yi umarni da sakon Allah ba daidai ke da kakkaɓe hannuwa daga wannan shugaban ba wato ko da ya umarni da sakon Allah duk da ba za ka ji shi amma kuma yana nan shugaba a kan ka haini wanda shi abubuwan tsakanin ba a yi da'a a cikin umarnin sakon Allah kuma sannan ba a juna fito da shi a yanzu inda aka yi juna fito da shi idan ya zo da kafici karara abu na biyu kuma muna da iko muna da ƙarfi na mutum kuɗe shi ba tare da wani bala'i mafi girma bisa ga abin da muka so mutum kuɗe ya faru ba saboda ko ya zo da kafici karara idan babu mutum kuɗe shi to musanya wani da kuma ba za mu yi kokarin kifar da shi ba sannan idan ya zo da kafici karara ko muna da ƙarfin da za mu tunkuke shi ko ba mu tunkuke shi sai mun naɗa wanda shi zai mai gurbi ne shi wannan da zai mai gurbin nashi shi zai jagoranci kifar da shi in ba ka mu kifar da shi mu ma mu kihe wajen kowa cewa kai shi zai nan wa'annan ababe suna da bai samun kwarai da gaske iko daga talakawa akan hanbar da mai mulki bayan ya kafa akan mulki shi adarin goma kamar shi adda sojoji shi adda yan sanda shi adda duk wata madafa ta karfin iko talakawa su ce suna iya hanbar da shi abu ne mawuyaci shi da sa muna iya samun kafici daga shugaba amma mu rasa wannan sharadi ko tare da wannan dole mu ci gaba da haƙuri ba za mu yi fituna fito da shi ba duk da ba za mu bi shi a cikin sakon Allah ba mu rabe tsakanin waɗannan ababe guda barin da'a ga shugaba ko ƙin da'a ga shugaba a cikin umarnin sakon Allah da kakkaɓe hannuwa daga gare cewa ba shugabanka ba ne komai ya umarni da shi na sakon Allah lallai ba za ka bi ba amma kuma yana nan shugabanka haiti muddin bai zo da kafirci karara da muke da hujja daga Allah game da wannan kafirci ba don a ce muna ba maganar taliyu da taliyu ce ba misali wannan kuma a ce ɗan shi'a ne ko kuma bi wata aƙida ce ta bata wanda suna da wata shubha don a rabe muna irin waɗannan da kafirci karara wanda ya zo da shi bai ƙinjinin ba ka ce mai abin da ya zo da shi kafirci ne asali ma duk yana kafirci ya zo da shi shi na sa wasu daga cikin magabata kamar Ahmad ibn Hanbal za mu ga sun yi tu'ambali da wasu daga cikin shugabanni da ke cewa Qur'ani halitta wanda wannan aƙida kafirci ce amma ba a cire hannu daga da a gare su ba asali ma almajirai sun sha su zo su ce bashi ga wahalar da ka haɗu da ita ga wahalar da kake cikinta umarci mu da wani abu da za mu yi a samu mu ja daga wannan bala'i sai ce ku dai haƙuri ku yi ɗaya saboda in ka diba wanda ke da wannan aƙida in ka ce mai kafiri musu zai sai shi ba kafiri ba saboda wata shubha da ya laƙe mawa ai faɗi wannan mugun magana to ba irin wannan kafirci na taliyo da taliyo can ba kafirci karara yanke da babu wata shubha to sai iri ne idan shugaba ya zo da shi kuma ya kasance muna da ikon tunkuke shi saboda muna da ƙarfi sannan aka yadda mutum kuke shi ga ku ga diba shugabanni musulmi a ƙasar nan ba wanda ya cika waɗannan sharuɗa na farko dai ba wanda kake da hujja akan kafiri ne
ya zo da kafici karara kana da hujja har ga Allah cewa shi kafiri ne sanadiyar wannan aiki ba ka da shi aida ka fito akwai shi kuhi irin ballam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun da wannan wasu kungiyoyi a da da sunan mawardai addini su haka fitar da shugabanni karkashin tsarin mulkin da kurafi duk da shugabannin musulmai amma su haka fitar su da wannan da cewa ɗabutai ne ba da ƙur'ani da suna suka hukunci aka sanya wanda suka yi karatun boko suna ta kona takardunsu da cewa ba za su yi aiki a ƙarshen gwamnatin ɗabutu wanda rashin fahimtar ƙur'ani bisa tafarkin magabata na gari shi ya kawo domin wannan aya da takwarorinta tana magana ne game da kafirci iri biyu akwai kafirci karami akwai kafirci babba shi da sa'ad ibn Abbas game da fa'ula'ika humul kafirun ya ce kufrun duna kufr ya ce kafirci ne karami da bai kai girman wancan kafirci ne fitowa daga musulunci saboda abinda ake cewa duk wanda bai yi hukunci da abun da Allah ya saukarwa ba ce duk wani shugaba da ya yi hukunci ko da bai yi hukunci da abun da Allah ya saukarwa cewa duk wanda bai yi hukunci da abun da Allah ya saukarwa ashe ko kai ne yanzu wata matsala ta faru kai hukunci ba abun da Allah ya saukarwa ba kafiri kake kenan ka ɗauko wannan ka ce ma shugabanka kafiri sanadiyar haka kenan kafiri ne ka huskanta kafiri kafiri ne ka kalubalanta kafiri don wani abu guda shi ne kai ma a cikin ce mai kafiri ba ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba sai ka zama kai ma kafiri sai gance kafiri bai tada kafiri kaga daga nan ma sai haka yi bakinka don kafiri bai umurni da aikata alkhairi bai hani daga mugun aiki al-ihtisab al-amru bil ma'ruf wa an-nahy 'anil munkar aikin musulmai ne daga cikin sharuɗan yin wannan aiki akwai musulunci saboda kafiri ba zai ihtisabi ba al'amuru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar aya ba cewa ta yi duk wani shugaba da bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba balle mu ware shugabanni mu cire talakawa cewa ta yi kowane ne shi wasu ne saboda son zuciya sun ka karkatar da aya zuwa ga shugabanni don fashe haushi amma aya cewa ta yi duk wanda bai hukunci da abun da Allah ya saukar ba waɗancan su akafirai kuma ba cewa ta yi duk wanda wato yayi hukunci ba da abun da Allah ya saukar ba cewa ta yi duk wanda bai yi hukuncin ba saboda da wanda yayi hukunci ba da abun da Allah ya saukar ba da wanda yayi shiru bai yi hukuncin ba kwata-kwata duk hukuncin su guda saboda cewa an kai wanda bai yi ba kamar ce duk wanda bai faɗi gaskiya ba ni rataba wani hukunci a kai ne abu don guga biyu a ciki da wanda ya faɗi ƙarya da wanda ya shiru na ce duk wanda bai faɗi gaskiya ba shin wanda ya shiru ya faɗi gaskiya bai faɗi gaskiya ba sharaɗi na kuma duk wanda bai faɗi gaskiya ba amma in cewa ni duk wanda ya faɗi ƙarya to kaga da wanda ya faɗi gaskiya da wanda ya shiru duk sun hita duk wanda ya shiru bai faɗi ƙarya ba wanda ya faɗi gaskiya bai faɗi ƙarya ba ta fuska ya faɗi gaskiya ta amma aya sai ta zo tana nuna har wanda ya shiru daga hukuncin Allah daidai yake da wanda ya hukuncin ba da abin da Allah ya ce ba ashe wannan ya kunshi mutum a cikin iyali ne mutum a cikin kai ne mutum a cikin zamantakewa ta kowace iri ce ashe ko bai yiwa ya kasance kafircin da an ka ambata a nan lura da kasancewa wannan sharaɗi sha kondom ya kasance kafirci ne mai fitowa daga musulunci dan mi in an kai haka nan ba musulmi guda zai rage bisa bayan ƙasa to shine Ibn Abbas ya ce wannan kafirci ne ƙarami ba kafirci ne mai fitowa daga musulunci ba duk da yana iya zama kafirci mai fitowa daga musulunci daidai itikadin wanda ya hukunci wanda bai yi hukunci da abun da Allah ya saukar ba kuma bai da cewa akwai abun da ya kai ga hukuncin Allah ba ko balle yafi amma bai hukuncin ba
wannan kafirci ne dan karami ko da shugaba ne wanda yayi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba amma kuma ina mai imani cewa wannan hukunci daidai ke da abin da Allah ya saukar ko kuma ya mafi abin da Allah ya saukar wannan kafirci ne babba ban tsammani akwai daga cikin shugabannin kasar nan musulmai wanda ke jin akwai wani hukunci da ya kai ga hukuncin Allah ko yafi ko da ko shi ba da hukuncin na Allah yake hukunci ba a musan da wannan ku kuma wannan shine abunda muke itikadi game da shugabanni musulmi da ke kasar nan ba ɗaya daga cikin su dake ganin akwai abun da kai ga Qur'ani da Sunna balle yafi kamar yadda a cikin wasu hukunci-hukunci naka da kake yi ba da abun da Allah ya saukar ba ba mu ganin kana da itikadin cewa kai waɗannan hukunci-hukuncin ne saboda kana ganin daidai suke da hukuncin Allah ko ko sun yi hukuncin Allah kai dai ka san su zuciya ne kawai to da wannan sai kan ce kafirci ne dan karami wannan yana ɗaya daga cikin shigohin da ke akwai inda aka fito akan haka an ka kafirtar da gwamnatin Najeriya aka kafirtar da gwamnatin jahohi aka kafirtar da gwamnatin ƙananan hukumomi an ka haramta aikin gwamnati duk da baya ababe sun sauya da masu cewa gwamnatin Najeriya ɗagutu ce shugaban ƙasa ɗagutu ne gwamna ɗagutu ne ciyaman ɗagutu ne duk aka dawo sun ka zama ɗaguton gaba ɗaya kun gani aka dawo aka runtuma an ka shiga gwamnatin kuma gaba ɗaya wanda wannan ci gaba ne a cikin fahimtar addini ko da masu irin wannan aƙida su ba su bar kurakuransu gaba ɗaya ba da son zuciyarsu amma akwai ci gaba ta wannan fuska tunda har sun ka lura cewa suka fahimci cewa lalle shugaba musulmi a ƙasar nan ba dole ɗagutu ba ne don ba da ƙur'ani da sunna yaka shari'a ba 100%. Asali ma wasu sun gano cewa ba bambanci tsakaninsu da shugaba musulmi a cikin wannan lamari saboda shi ma sun fahimci akwai wasu dokoki sama garai da bai iya wani abu sai gwargwadon abin da suka ba shi Allah ko bai kallafa mu rai sai gwargwadon abin da bata na iko to mun ji wannan akan alƙalami na 9 ganin kwarjinin shugabanni kan alƙalami na 10 hani daga nauyin baki wajen tambaya addini Umar ya ce ma Ibn Abbas fala taf'al kakka sake haka kai nauyin baki wajen tambaya addini a ce shekara guda kana son ka tambayi wani abu na addini amma saboda kwarjini sai ka kasa kai wannan akwai hadisi tabbatacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yamna'anna ahadan minkum haibatun nas an yaqula bi haqqin idha 'alimahu aw shahida yace kada ɗaya daga cikin ku da kwarjinin mutane ya hana shi daga faɗin wata gaskiya da ya sani ko kuma wani abu daga bani an ka yi ana neman shi yace kada kuskura ba kawai kada ya bari ba kada kuskura yayi haka to a cikin wannan tafsiri akwai hani daga nauyin baki a wajen tambaya nauyin baki a wajen tambaya yakan kasance ta huskoki daban-daban domin idan muka diba za mu ga a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ana samun irin wannan nauyin baki daga wasu sahabbai zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam saboda ababe guda biyu na ɗaya kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu gudun azarbaɓi saboda baka sani ba ko an ma shahi hukuncin ko kana son ka ce ya an kai kaza kana gudun ya kasance an shahi wannan hukunci kawai lokacin da manzon Allah ya maida
yayi sallo yayi sallar azhar ko la asar raka'a biyu a maimakon raka'a uku a lokacin Abubakar da Umar nan amma mi hadisi ke cewa fahaba an yas'ala sai suka ji kwarjinin su tambaye shi me yasa saboda ababi guda na dai mun sanin mai kwarjini ne a wajen su abu na biyu har yanzu musulunci sauka yake to suna ce mai ya tawai sallah suka sani ko an mai da taraka abu din to akan ka sai suka yi shiru kuma wanda ma ya ta maza ya miƙe ya ce manzon Allah sallam shin ka mai da sallan nan mai raka'a biyu ne ko ko dai mun cewa kai shi ma kaji abin da ce kai ta ne ta kuma mai raka'a biyu ne ko ko mun cewa kai saboda sa abu biyu ne ko dai kan ce ana cikin wannan sallah Allah ya aiko cewa raka'a hudun sun koma raka'a biyu kamar da canda raka'a biyu din ne an ka ce raka'a biyu sun koma raka'a hudu in ba subahin ba da magariba ba to ko yanzu abun da ya kasancewa tunda bisa ga hikimomi Allah ka tsara hukunci hukuncin idan hikimomi sun haƙare kuma sai Allah ya canza hukunci sai ce ka mai da ita raka'a biyu ne ko ko ka mance ne kun gani to akwai wannan sannan akwai wani abu da ba kwarjinin ba shine kunya don kunya ba dole kwarjini ba ce kamar kunya mai tambaya daga ya tambaya don kunya a ce bai sani ba wannan ba kwarjini ba ne wannan rashin ganin kwarjini addini ne yaushe irin wannan abu ka faruwa na ɗaya yana faruwa lokacin da mutum ka tsammanin ana tsammanin ya sani kuma bai son ya saba mutane a cikin tsammaninsu wanda wannan hadari ne babba kwarai da gaske kai shi ne sa Umar ibn Khattab ya ce ma Abdullahi ibn Abbas ya ce duk abin da kake zaton na san shi ka tambaye in na sani in gaya ma kai kenan ba don kana zaton ya sani ba dole ya sani ba ya ce duk abin da kake zaton ina da shi na ilimi ka tambaye ni in na sani in gaya maka kaga ashe akwai zaton wani ya sani akwai kuma hakikanin in ya sani to akwai wanda yana ganin ana zaton ya sani kuma bai son ya wato ba da mutane a cikin wannan zato nasu sai ya kasance bai son ya tambaya don ga su wato ga sabanin zaton su game da shi sai ya shiru shi ne sai akwai hadari duk kufa a wajen yabon yaro idan aka ga basira ta bayyana gare shi maimakon a kyale shi a ta zabur da shi a wajen karatu a aji a makaranta za a ta wato gida da wannan baiwa tashi har karshe sai kowa tsiri mai saboda ana nan zai fara koyar tambaya don kada a ga bai sani ba daga nan har wanda bai sani ba ya sani shi kuma da aka gani ya sani ya zanna bai sani ba shi yasa yana da kyau makarantun islamiyya su bassa yan aji biyu rike yan aji ɗaya su bassa yan aji uku rike yan aji biyu su bassa yan aji hudu rike yan aji uku su bar ɗalibai ɗalibai malamai su cigaba da karantawa in kuma ɗalibai sun muku yawa ku rage su gurgurdan abin da kuka imawa don ba dole an ka saku ba ku cika makaranta ɗalibai sama ga adadin malaman da ka rike su daga nan sai jawo ɗalibai su rike ɗalibai daga nan shi wannan da anka jawo an kashe mai ilimi ne gaba ɗaya don ana jawo shi da zaran yan ajin da aka bashi rike suka fara ce mai malam to daga nan yanzu malam har su tsire mai har su cin mai har su wuce shi don su suna tambaya shi bai tambaya su suna da ba sani ba shi bai da bai sani ba kaga abu ne da kasan dole kaga wasu lokuta ranar da lokacin zai shiga aji ya karantar da su lokacin shi ma ya sani abin da zai karantar da su lokacin yaka tambaya a faɗa mai shin ya nan yake kuma akwai wanda aka ce malamai daga haka suka yi tazarci daga haka sun kai tazarci daga islamiyya an ce yana aji biyu an ga basira ta ya rike aji ɗaya sai ya tazarce ƙarshe har ya kai ƙarhin malaman islamiyya
ya nuna ba su isa ba don shi ma da shi da su haka fa ake kuma alhali bai da ilimin bai shi ba ba a bari yayin shi ba an kasa shi gaba wannan abu sananne ne a wajen magabata Umar bin Khattab na cewa ku nemi ilimi kafin a sako gaba sai kunya ta hana ku yasa in kana da yaro a makaranta yana da basira ko mai dauko aliga kai da asashi cewa Allah ya bashi nan cikin sauran wanda aka ganin ba su da basira a bashi ne cigaba da karatu saboda da an hito da shi da wata sifa aka gida data kowa na ya tsire mai to akwai irin wannan kunyar tambaya nan ba kwarjini bane aka kada mutane su ga sabanin abin da suke tsammani game da shi haka Umar al-Khattab ya wada wata magana mai kama da wannan cewa idan ilimi ya koma ga masu ƙananan shekaru sai manya su kiyame saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya hudu cewa a ƙarshen kwanakin duniya za a nemi ilimi a wajen masu ƙananan shekaru duk da lafazin da manzo sallam ya ambata a nan shine talabul ilm inda al-asagir neman ilimi a wajen watun ƙanana Ibn Abdul Barr yace an bid'a aka nufi saboda ya diba ya ga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manya akwai ƙanana a cikin sahabbai malamai akwai manya akwai ƙanana sai ga mai aibi neman ilimi a wajen masu ƙananan shekaru sai fassara ƙanana da an bid'a amma ba dole haka abin yake ba saboda nan ƙananan manzon ke nufi da ma'anar ƙananan shekaru lalle daga cikin alamun tashin kiyama akwai neman ilimi a wajen masu ƙananan shekaru to idan ilimi ya koma a wajen masu ƙananan shekaru sai masu manyan shekaru sai su kiyame saboda matsalar da ka faruwa duk bayan wani miƙidari na shekaru lokacin da ƙanana za su zama manya su ko manya za su shuɗe wannan lokacin na wato miƙa ragamar jagoranci lokaci ne mai surkukin gaske saboda wanda aka gani karami ya zan babba babba zai ban matsayi nai saboda sai aiki kikaka to idan ilimi ya koma ga masu ƙananan shekaru abu biyu zai haɗu girman ilimi da renin ƙananan shekaru sai ya haɗe masu girman ilimi saboda ilimi da renin ƙananan shekaru saboda masu manyan shekaru suna rena masu ƙananan shekaru na yi wancan na yi jika da wancan na yi kaza da wancan su kuma masu manyan shekaru abu biyu zai haɗu gare su girman shekaru da kuma komawa ilimi zuwa ga masu ƙananan shekaru saboda tsoron Allah ɗaya kasa su nemi wannan ilimin a wajen masu ƙananan shekaru saboda abu guda ɗai aka ba masu ƙananan shekaru a biyu su kuɗi ba tare da mutum ya dauri ba shi ne sai a yau muna gani a unguwanni daban-daban a garuruwa daban-daban a ƙauyuka daban-daban muna ganin kikikaka tsakanin samari matasa da suka taso suna neman ilimi da kuma masu manyan shekaru waɗanda aka sani bisa ga hanyar ilimi da jimawa a waɗannan yankunan waɗannan sun taso sun nemi ilimin suna cikin nema ne suna cikin kiza-kiza suna cikin ƙarhi su kuma waɗancan an jima da sanin su bisa ga hanyar sai dai saboda faɗaɗo ababe yanzu da sauƙin neman ilimi a yanzu sai kasance a cikin lokaci ɗan kaɗan samari da matasa masu nema ne ka cimma abin da suka buƙata su kuma waɗancan sun jima suna iyaka ƙoƙarinsu amma dai saboda wahala abun a inda aka fito sai kasance ba su cimma abun da waɗannan suka samu ba to irin wannan zama yana da matsala ƙwarai da gaske yanzu masallatai daban-daban a ƙauyuka zaka isko irin wannan takaddama ga saurayi ko matashi ya san sunna yana bada ita yana karantar da ita ga wasu da aka sani da jima bisa ga hanyar amma sun san ba su samu abin da ya samu ba saboda bambancin lokacin nema amma ba su isa kan mai
ya ja su a cikin sunna din saboda abin da zai faru duk lokacin da ya faɗi wani lamari lalle su ma sun san shi faɗi dai abba su ba saboda suna kallon maslaha a lallaba da mutane yanzu ku diba waɗannan manganu sai mutum ya shekara 30 a cikin mutane da suna karantar da su ya ki ga musu sunnoni ga su sun tabbata sai can wani ya zo ya tashi a wani masallaci yayi nasiha ya ce ga wata sunna ya ga an batta sai can sai ka ji wancan ya ce mashi da duk waɗannan ababen da yake tuntuni mun san su amma da yake ka san ana lura da maslaha shin ka hudu kwanan watan da kaka jira don ka faɗa musu wannan sunnat don ga a ce an yi riga shi zuwa gare ta aka zo da sunan maslahohi ana ta munahici tunda abuna munahici da sunan maslaha idan anka faɗi lamari na sunna aka kira mutane zuwa gare kai baka gaya musu ba dan akila baka san shi ba lokacin da ya bayyana don ga a ce baka sani ba kuma sai ka dawo da cewa maslaha ta hana ka faɗi dai daga nan sai ka soke shi wanda ya faɗi da cewa bai lura da maslaha abadi daga nan sai ka jirgima ta kaure wurare daban-daban to wa'annan ba a ce wannan kwarjinin tambaya wannan kunyar tambaya ce saboda manufa ta tsare gida da kare girma wanda amma in muka fahimta zamu ga abun farin ciki ne a koda yaushe ga masu manyan shekaru lokacin sun ga masu ƙananan shekaru sun taso bisa ga abun kwarai ba mai son ba mai kin danai ya fi shi a cikin abun kwarai ya bashi shi ya zo da heda abun da ya zo da shi ba mai kin hakan to shikenan sai abubuwa su lalace su wa'annan suna son su yi shugabanci da ilimin su kawai ba da shekaru ba su kuma ɗin nan suna son su yi shugabanci da shekarun su kawai ba da ilimi ba kun ga in ba da kyakkyawar fahimta ba lamarin bai yi ba zaman bai yi saboda na farko dai shi wannan mai ilimi da ƙananan shekaru daga cikin aiki da ilimi ne wajibi ne ya fahimci riga a cikin bautar Allah wajibi ne ya fahimci muhimmancin riga a cikin bautar Allah duk wasu sahabbai ne amma an hagwa wani sahabin da wani saboda riga kamar a gwama sahabi da wani ba sahabi ba kadibi mutum ya tashi yana yaro cikin musulunci har ya hurhura ciki ya yi shekara da shekaru yana bautar Allah kafin ka fara wannan yana da daraja ta musamman wajen Allah shi ne sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci darajar hurhura a cikin addini ya faɗi waɗanda za su sha inuwa Allah gobe kiyama da mutumin da ya tashi tun yana dan karami cikin da'a ga Allah cikin bautar Allah ya zama saurayi ciki ya zama matashi ciki ya zama tsoho ciki waɗannan hurhurarsu haske ce gobe kiyama lokacin da mutum ka neman haske ka wakan alura sai samu sallan ya hana cire ta don cire ta ba ta hituwa can duk wanda ya kuskure cire hurhura ta ba ta hituwa can in ko ba ta hito can ba baka da hasken ta yayi hani daga cire hurhura kuma kun ga diba masu cire hurhura din nan waɗanda ba su gaji da aurace bane kada ya je neman aure a ce ai tsoho ne girma ne ka tsoho cikin musulunci daraja ce mai girman gaske kun gani to koda ka riga da ilimi wajibi ne ka fahimci kimar riga a cikin bautar Allah to shine musan ke cewa ba namu bane duk wanda bai girmama manyanmu ba ka gani nan kaga ba a ce wane ne ba ko wane ne saboda riga a cikin bautar Allah wani sai da shekara 40 yana bautar Allah an kahe ka wani sai da shekara 50 yana bautar Allah an kahe ka wani sai da shekara ga sunan daban-daban su kuma su mai shekaru sai su fahimci kima shi ilimin kai ne da cewa in Allah aza shiga wuri to kima ba ta wanda aka ba shi bane kima ce ta shi ilimin kai ne amma tunda ilimin bai tsayuwa shi kadai dole sai an samu inda za a aza shi to kuma sai a mutunta a girmama kuma inda Allah aza shi ku diba annabi Musa ce ma annabi Khadir yayi qala lahu Musa هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا
ko ka yadda in bi ka nan ba ka shirga ba in bi ka bane in ma aikace aikace za a yi ma duk ina ma in ma barantaka duk in samu wannan abun da Allah ce kana da shi ni ban da shi kun gani ko sannan Umar ibn al-Khattab zuwa yake da Abdullahi dan Abbas annan majalisi ne majalisin sarkin musulmi khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan majalisi ne ka zuwa da shi Abdullahi dan Abbas ya rasu shekara ta 68 bayan hijira lokacin karami ne kaliba karami ne yana cikin suna cewa ya kana shigo mana da shi ne muna da iri ne gida kaga bisa ga dabi'a kenan su dai masu mai shekaru ba su su ga yaro kusa da su kuma ba abun kwarai bane jin haka saboda in ba ku bari ya matso ba ya matso da tawa ba sai ya matso tsahi in bai mace da tawa ba sai ya mace tsahi ko ba ga bai shi dai tsohon ko tasha akwai shi amma su da tawa ba ko ina aka samu su ba kaga shedan da ya kaga shi tsoho ne amma ba da tiju bane shedan ba ka san ya tsohi annabi adam ko shedan tsoho ne amma ba da tiju bane wanda ba mu sani ba in shekaru sun yi tasiri ciki ne ko an kyale shi kamar yadda aka ba annabi Isa a can sama shekaru ba su tasiri ciki ne an daga shi dan shekara 35 kuma ya dawo haka nan bayan shekara 2000 da wani abu an tsame da lokaci amma dai ka in dai ana magana dadewa shedan da ya tsohe kowa yanzu har babanmu annabi Adam shedan ya tsohe ne amma dai shedan ba da tiju bane saboda in masu mayin shekaru ba su bari yara suka matso su ba to in su dattawa ne sai yara su mace tsahi to shine suka ce ma Umar al-Khattab ya zaka zo mana da shi wanga dan yaro muna da iri ne gida sai Umar ya aza jarabawa don ya gwada musu me yasa ya matso da shi sai Umar ya ja suratul nasr yace mi kun ka fahimta daga wannan sura kowa ya ce wanga ya ce wannan ya ce wannan ya ce ba wanda ya gane cikin su sai tambaya Abdullahi dan Abbas yace mi ka fahimta daga wannan sura sai ce wannan sura gaya ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah kai cewa ajali ne yana gab da zuwa sai ce to wallahi ko ni ban fahimci wani abu game da ita ba sama ga abin da ka fahimta ba sai sun ha gano ba su da iri ne gida amma suna da mai shekaru ne gida wan gani ko to saboda abin da kamata a irin wannan lokaci na ilimi ga masu kananan shekaru wato wannan kaida kudi ba bai cikin mu duk wanda bai mutunta mai mu ba sannan kuma bai tausaya ma kananan mu ba wan gani ko wannan shine abin da ya kamata saboda samari matasa a masallatai suna jagorancin salloli suna bada salloli har ga warin uwayensu da kakanninsu ya kamata ko da an saso gaba su fahimci muhimmancin riga a cikin addini haka masu karanta da mutane su fahimci muhimmancin riga a cikin addini su kuma masu mai shekaru su fahimci waɗannan fa yaran da ka tasowa duk daga alkhairin su ne saboda kai in ka zama mutum girki ba alkhairin ubanka ne kawai ba har da alkhairin uwayen wasu a ciki domin inda baban ka daya mutumin kirki cikin mutane saura ba mutane kirki bane baka zama mutumin kirki ai mu fice wannan ko wannan kenan to kal kalami na goma hani daga nauyin baki a wajen tambaya addini kal kalami na 11 tawali'in sayyidina Umar Umar al-Khattab gashi ne amirul mu'minin amma ya bude kofa ga kowa bai yadda ya bayyana sama akan wani ba shine sa shi girma idan Allah ya bada shi idan wanda Allah ka bayawa ne korar rahe ka kama yi ko kwance ka ga kan aka kama take ka ana wucewa shi girman bai faduwa amma Allah bai baka shi ba ko hira kai sama kasa za a ganin ka ku gani ko shi yasa Allah ke cewa ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a shin ko suna neman girma ne da buwaya a wajen kafirai girma ko a wajen wannan Allah girma fa ga Allah yake kakaf saboda in ka bi Allah zai girma maka idan ma wannan girma ma wata to kuma ba abin da zai dawo da kai kasa
an shigo wani lokaci yanzu akwai daga cikin malamai da ganin cewa lalle wajibi ne su tashi su nemi girma ta hanyar yin mayan shaddodi da shiga mayan motoci don ga irin wanga zamanin in mutum bai tashi nemi girma ba ko karatu yake ba a gane ba in kun ka hada da wannan bakin abu ne kun ka hado da shi na mayan motoci da mayan shaddodi girman ku ne ba na Allah bane shi dai bakin abu da girman ku wannan addinin da kuka karantawa kuna aiki da shi kuna kiran mutane zuwa gare shi a bakin kima ku kuma da irin wannan ko haci an hagani gari ga ku girman ku bai faduwa kima ba za ku kara ba ai da bai an ka fara yadda malami ya sa shadda can da gari ne aka yi wani makwadaici dan duniya ko ba haka ba saboda faci gari ga malami yana karasa a ganshi malamin Allah ai da bai sai wanda bai fada an gano zuhudun hu ba shine wato sa kaya makalmakal ba da barin abinci mai dadi ba sannan an ka fara yadda da malamai suna wanka in ba haka malamin Allah wanda ka sati bai wanka ba riga ta yi makalmakal rawani ne yayi dawon dawon ce Allah sarki wallahi akwai wani wali Allah ko rancha wanda kaga ba haka bane in ka dibi rayuwar manzo sa wasan sai ka gano ashe gudun duniya ba shine abin da wasu ka dauka ba dama kuma ana nan wannan abu ya ta gushewa amma duk da haka nan kudi ba akwai ababin da ba su haduwa tsakanin kiman masu kanzu da mutane addini da kuma su wayannan ababi ba a haduwa wuri guda saka duk lokacin da wato masu karanta da mutane addini suna ganin cewa suna da wani girma sama ga abin da Allah ya aza su a kai ne to sun fadi to shi ke yanzu akwai lokacin da wani gidan talabijin yanzu yana so ya dauki karatu na sai yake ce min to in za a je wadan in za a dauka karatun na farko dai ga irin shigar da za a yi an kai lissafin wasu ababi can da mun kudi ba da kyau gari shi yasa irin wadannan ababen da aka dauka masu karantawa da su musiba ne to wani tunani ya kai ya saya dinga fajiya gara kuma a kara gari da shi yau akwai annabin da riga guda a gare kaga daga nan wani abu ya shigo daga nan tunani kai azumi ya kama lalle dole ya dinke azumi dinke tafsiri shi yanzu wannan dinkin na kimanta ilimi ne ko na a ganshi ne ka gani shi kenan sai abu ya zama jidali kullum tunani ya kai an ganshi da waɗannan kayan to tafsiri na gaba ya za a yi sai ga an ce ai akwai malamin da zaran tafsiri ya kama bai ta umaimaita kaya har tafsiri ya kare to jama'a in kuma lissafi ya koma haka nan to amma dan Allah fa'ida ne ya hodi ga ayyana ta jiya ba wanda ya riki amma kowa rike shadda ta yi da kube ta yi tukun kudi waɗannan musibu ne a cikin lamarin ilimi girman ilimi Allah ne ka bada shi idan ya bada shi shine in an ka hado da duniya ma sai girma ya rage saka duk wanda Allah ba girman ilimi su gano ba wani abu kuma da yake abin da aka ba su domin an ba su gadon annabawa ne to saka in suka ce da wasu ababe can daban kuma sai a samu matsala irin wannan shi kasa sai malamin sai ya zubar da kima ilimin don abin duniya dunya nemo shadda sai ya zubar da kima ilimin dun ya samu babban mota sai ya zuba da kima ilimin kaga ya kata kenan amana dukaci to mu kula da wannan ka alƙalami na 11 shine tawali'in Umar ibn Khattab tunda dai Allah ya daga shi ko kai kasa baka faduwa ka alƙalami na 12 fadin gaskiya ko akan wata fada kaga da an ka tambaye su wane ne waɗannan da Allah ya yi inkiya zuwa gare su da ke kokarin su haɗe manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam sai ce daya ta ce da Aisha radiyallahu anhuma yace ai ta wuce Hafsa ce ɗan daya tai ka gani sannan wannan shine karantawar manzon sallallahu alaihi wasallam wanda ta yi sata
za a yanke mata hannu sai ƴaƴan kabila ta sun haka yanka haka nan girman kabila ya fadi sai aka ce ai kamun kafa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam don ga a yanke mata hannu sai aka to wa za a sa sai ka ce a wa za a sa amma ce a sa masoyi ne dan masoyi ne da ya je yi ma mansalar magana game da wannan sai mansalar ce a tashfa'u fi haddi min hududillah yanzu kamun kafa kake yi ga a tsaye da wani haddi na Allah fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kanu idha saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idha saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd wa aymu Allah law anna fatimata bint muhammadin saraqat laqata'tu yadaha yace ai abun da halaka da gabanin ku sun kasance idan dan babban gida ya sata sai a kyale shi amma idan wanda aka gani ba wata ciya ba ya sata sai a yanke mai hannu to na rantsi da Allah ko fatimatu diyata ta sata sai na yanke mata sai ka barja an ce ai kuma an aza doka kaza ai wallahi yanzu an ce an zo da in ka dibi kamar kasan nan ba rashin doka ko samuwar doka an matsala mu ba binta sai ka don ka an ce an zo da doka kaza duk ba shi ba bin doka a da muhimmanci wato ita doka in ana son ta yi tasiri mai kyau tasirin da aka yi ta don shi sai ya kasance ba ta da bare saboda idan mai mugun aiki ne bai cuta mashi ba mai aikin kwarai ne bai amfane shi ba wannan kare gwiwa aikin kwarai ne da ƙara mugun aiki kwarin gwiwa tunda wannan ya gano cewa ko ya mugun aiki ba abin da za a yi kaga sai ba iyaka ga zalunci ne saboda iyaka ga zaluncin mutum dokokin Allah da zaran babu doka tsaye akan zaluncin mutum ba hakuri zaluncin mutum in yayi wannan ya gaji sai bullo da wani haka zai ta yi sai an samu wata doka ta kwacike shi ta dawo da shi sannan kowa na son huta ai kowa na son yayi kwance ne kuma ya samu abin da yake so idan ya kasance mutum ya gano gaskiya tai ba ta amfani ne kaga wannan kuma kare gwiwa da wajen aikin kware to idan doka ta kasance wani kawai wato take habata han wani to wannan doka bala'in ta yahi alkhairin ta yawa to kun gani sai musu lai karanta da cewa ko diya ta yi sata doka Allah kaga wannan wato karantawa ce ga masu mulki cewa kai hasali ma ya kamata mai mulki idan danai ya kare doka bayan an hukunta shi daidai doka kuma shi ya ƙara mai da wani yace saboda da ku aka koyi kun ga haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gidan manzo sallallahu alaihi wasallam su matan manzo sallallahu alaihi wasallam da za su yi wani abu ba daidai ba ai koyi da su to za a lunka musu wato laihi so biyu saboda ga su gidan annabtaka sannan su yi haka nan to kaga sai a zana lafiya amma hason wato kakai kasan wani kasan wani don ka taka doka ga ai ma wani abu ko ka taka doka mai maki a bakun sai a ce wane ne kai ko ko dan dan wane dan gidan wane daga nan za a gano in doka za ta bi ta kai ne in ba za ta bi ta kai to wannan musiba ce mai girman gaske to sai mu fahimci wannan doka ta kasance wato akan kowa da kowa sai ta zama alkhairi amma in ba haka ba to ba ta zama to shine daga cikin darsin da kenan akwai fadin gaskiya ko akan wata kaya kal kalami na 13 ma'aunin wa ya kamata a tambaya game da addini na farko dai Allah na kafa mutane wurare daban-daban lokuta daban-daban ya kafa su da ma'ana a san su da sani har a samu natsuwa a tambaye su saboda tashin farko tambayar addini kawai kyakkyawan zato ne da kuma amana amana ga wanda aka tambaya saboda wani da ya tambaye ka ba abin da ya kaso ya jiya in bancin ka ce mai i ko a wani ma bai zama dole sai ka jawo mai wani larabci ba don shi a wajen wani larabci ka jawo yana ya ce mai qur'ani yana ya ce mai hadisi ka gani ko ashe masu ba da fatawa gagami garin mutane amana ce tsagaronta aka dogara a kanta har aka tambaye su to dibin sai Umar ya ce
duk abun da kake zaton na sani to wannan shi a farko wannan zaton wannan zaton shi yasa sai ka ga an tambaye wani ba a tambaye wani ba amma kuma sai Umar ya nuna cewa wannan zaton bai lizanta kuma sani sai ce inna sani in gaya maka to ashe kai kenan idan aka yi mu mutum wannan zato na ya sani har aka tambaye babban amana da abisa kai nai in ya sani ya fadi in bai sani ba kuma ya kai baki ne wannan shine abin da ya kamata shi yasa ana son kai mutum ya zanna ya fara bada fatawa ya kasance wato lamarin bada fatawa ba lamari ne na daibo ne daibo can ba ba ma lamari ne na shiryo lecture a zo a tayi ba lamari ne na sani to ka san me za ta tambaye ka Ali bin Abi Talib ya isko wani yana bada fatawa sai ya ce mashi kai ka san an-nasikh wal mansukh a cikin alqur'ani mai girma ka san ayoyin da suka shahe wasu ka san ayoyin da aka shahe yace a yace tashi halakta wa ahlakt ka halaka ka halakat kaga kaga ni ko kaga ashe ba karatun cimbiri bane lamari ne mai fadin gaske lamari ne da jimawa cikin ilimi ka sa Allah ya hore mu bawa wannan amma ba lamari ne jedi bo in ku ba haka ba to sai dai ka hada tambayoyi ka ce sai wani sati to kuma ba aibi bane don wanda ka hada tambayoyin sai wani sati ya hi bisa ga mai ƙarin hali to a kula da wannan wato in kyakkyawan zato farko kai kuma sai kai zaka bayyana da kyakkyawan zaton nan in ka sani kawai in baka sani ba ka ce to ban sani ba shikenan shine sayan uwa wato yadda aka neman ilimi a wannan yanki yana da bambanci da yadda ya kamata a nemi ilimi wato in kuka diba za ku ga shi lamarin addini da hukunci hukunci ne akwai gadaddin masaloli akwai kuma sabbin masaloli wan gani yanzu misali in ka diba malaman fiqh musulunci a waɗannan yankuna za ka ga duk masaloli na fiqh musulunci gadaddi sun san su kaga ba nawa bane to a sai wata mata ta mamaki a irin yadda aka yi musu tambayoyi suna bada ansa a jawo nan sun san tin abu ne wanda ciki ne suka rayu akwai sabbin masaloli su kuma da ilimin da suka sani na wato na ala kenan ilimin da ka ba ilimi hidima da shi za su istinbadi ne kai tsaye kuma su ce ga hukunci su kawo hujjoji da zaka ji ka tabbatar da cewa lalle wannan hukunci ga dalili ne can ne to kun ga ashe lamarin nan lamari ne wanda wato ya kamata a aza mutane akai ne don su rayu a ciki ne ko da su haka lokacin zannawa to sun san abin da ya kamata su sani amma in muka bat abubuwan bude haka za ka ga dalibin ilimi ya rufe kafa kai da gani ka san bai wargi a wajen nima amma saboda ya rasa tsarin magabata a wajen nima karshe sai a wayi gari wahala ta yi ta yawa bisa ga abin da ya samu saboda ba daurori ya kamata da daliban ilimi ba karantar da su bisa ga manhajar farko ya kamata saboda daura dai ba ta malami amma dai ana ya faɗa abu kace ai ko na san kaza ai ko mun taba daura ta amma a shiga cikin kama dawara ilimi fa yadda an kai shi harko za a sani a yi shi ba ya kurdi zuwa gare ba ho ya sauki zuwa gare yi ne za a yi kuma ka sani babban abun da ka taimakon ba Allah ka taimakon ba da shi game da ilimi jimawa ana yi to mu san da wannan to saboda a kowane yanki na duniya akwai a kowane lokaci Allah na kawo wasu a ga sun sani kuma sai a tambaye su shi yasa idan malamai ga gari suka shedi junan su akan sani to waɗannan ana tambaye su shi yasa bin ba zai ce malamin da ake tambaye shine malamin da gari ya sheda cewa da malaman garin da kowa sun ka shedi ya sani saboda in ka wuce nan wahayi kaka jira sai an yi so haka ai wahayi a ce a tambaye wani to wannan ke to hada ƙarfi uku hada minti uku to wannan kenan saboda haka sai a ko yadda wannan
gobe insha Allah zamu shiga sabon darasi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.